domin in ya shiga cikin isaƙalar himamun na hawa turabi wa man yi hawa turaba falam talqa lahu himama, wanda dai ya so abin da tarkacen ƙasa to ba za ka same shi da wata himma ba, burin zuciyarsa ne kaɗai a ciki. To ita rai wanda ya jahilci cewa ita an halicce ta ne da bautawa Allah, to ya jahilci haƙiƙanin alheri, domin duk abin da bawa zai samu ko ya sufanti da shi ƙasa da ubudiyya iki. Ubudiyya ita ce sama da komai, cewa wane bawan Allah ne. Bauta girman ubangidanka shine naka. Shi sa alƙali iyad yake cewa wa min ma zadani sharafan watihan wa kittu bi akamasi adau suraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmadali nabiya. Abinda yasa ne nake toroko, nake takama, nake hura hanci, nake tura kirji, nake jin ni wani ne, saboda na shiga karkashin karmaka ya ibadi fattaquni. Allah ambace ka bawansa, ita ce ƙarshen daraja. Shi yasa annabi alaihi duk sunan da yake da shi ba wanda ya fi so irin Abdullahi. Wa annahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. To ubudiyya ita ce ashraf sifatul insan. To wanda ya jahilce wannan to sai ya dauka ba komai bane, sai wusan zuciya ya lalace. Abin da yafi komai daraja shine wannan. In aka samu kusantuwa ga Allah aka ce bawansa ne, an gama. Girman uban ɗakin mutum nasa ne. Da abin da Allah yake da shi na farma da duk wani abu da ya tuba wanda ya kusance shi to zai samu, kuma zai ɗaukaka fiye da kowa. Shi yasa za mu ga hadisin nan na Qudsi na Abu Zar al-Ghifari a ƙasar Sham, nahiyar Sakaf, babu hadisin da suke ɗauka da girma kamar sa. Shine wanda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ibadi kullukum ja'iun illa man ad'amtuhu fastad'imuni ad'imkum. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastakasuni aksukum. Ya ibadi innakum takdi'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lam tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu nafa'i wa tanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jannakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jannakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin ala atika qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jannakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni wa adaitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyadu idza udkhila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. To darajar hadisin da abun lura so tara Allah na ce ya ibadi shine kimar da take ciki, girmama me yayi. Ya ibadi farko kenan, kullukum dalun, duk batattu ne ku, illa man hadaituhu, sai wanda na shirya. Ku nemi shirya sai in shirye ku. Ya ibadi kaga bi kenan, kullukum ja'iun, dukkanin ku yin wata ne, illa man ad'amtuhu, sai wanda na ciyar. Fastad'imuni, ku nemi ciyar wata hanyar da na tsara zan ciyar da ku. Ya ibadi kaga uku kenan, kullukum arin, dukkanin ku mutsalaita ne, illa man kasautuhu, sai wanda na tufatar. Fastakasuni, ku nemi tufatarwa ta aksukum, sai in tufatar da ku. Ya ibadi
kaga 4 innakum tuqdiuna bil laili wan nahari dare da rana kuskure kuke domin haka aka gine ku akai sai ce wa ana agafiru zunuba jami'an duk wannan gafara zunubi baki daya babu rigin daka fastaghfiruni ku nemi gafara ta agafir lakum sai in gafarta muku kaga 4 kenan sannan sai sake ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum na farkon ku da na ƙarshen ku da za a tattara su zama innakum lam tablughu durri fatadurruni ba ku kai matsayin da za ku iya cutatar da ni ba balle ku cutatar da ni walam tablughu nafi'i ba ku kai matsayin da za ku amfane ni ba fatan fa'uni balle ku amfane ni kaga kadasa kenan babu tawaya tare da shi ko daya sannan sai na 6 sai ya ce da na farko da na ƙarshe za su zama zuciyarsu ta fita iblis fajirci kowa kan garare ne ce babu na zai toye mulki na da kuma na farko ya ibadi shine na 7 sai ce da na farko da na ƙarshe za ku zama ala atiqa qalbi rajulin wahidin minkum zuciyarku ta zama mai fi tsoron Allah sama da ɗaya daga cikin ku shine annabi alaihi salam zuciya a hada ta kaf ta fita sa ma za da zalika fi mulki shi ba abin da zai ƙara mulki na sai na 8 sai ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum na farkon ku da na ƙarshe da mutane da aljanu su taru a guri daya kowa ya roƙe ni ya ƙure burinsa ba shi da ragowa ko daya kowa in bashi in ka ga wani abu ya tauye taskata sai abin da aka tsoma allura a teku aka cire sannan sai ya ce ya ibadi inna ma hiya a'malukum usiha lakum ayyukan ku kididdige muku ita nake duk abin da kuke rubuta shi aiki haka din da nake da hannuna yanzu a gurin diwanin Allah yana nan a rubuce da hotonsa da komai mala'iku sun rubuta ko me kake sai an rubuta shi ya fito tar a cikin sikirin ya ce uhusi halaku nake wake ƙididdige muku ita sun ma'uwa fikun iyaha sai kuma cika muku ita ka yi a karɓa a gyara a cika maka faman waje da khairan fali hamadillah wani ya samu alheri to ya gode wa Allah faman waje da gaira zalika fala ya luman na illa nafsa wanda ya samu sabanin haka to kai zargi kowa sai kansa shine ma'anar ubudiyya daraja ce ta ƙarshe wanda duk ijahilci cewa an halice shi dan haka shine wulakantaccen wulakantattu kuma dole tala shi sa kaga duniya kaf yanzu ta lalace wanda zai yadda Abdullahi ne shi sai wani da wani shi sa sabon annabi alaihi suka fita wajen daukan risala da suka tabbatar da musulunci sai su ce Allahu ibta asana lina khurijan nasa min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibadi kudda mata daga bautar yan uwansu a bayi ko san zuciya ko iblis ko wata dukiya ko wata hawa ko wani mutum ko wani canfi duk ibada ce mu fidda su daga wannan izuwa bautar Allah shi kadai wa min diqid dunya ila si'ati dunya wal akhirah daga kuncin rayuwar duniya ta kwabtaccen abu wadda duniya komai aka baka komai yawansa ba a bakin komai yake ban aka yi shekaru ba ta da alkawari ba ta da an ga wanda a ga tsohuwa da mace gwanar miya wata ba ta zuba gishiri ba ta ɗanɗana gishiri saboda gwanan cewa amma ba wanda ya taɓa cewa girkin bai yi ba amma da aka tsufa in aka yi kuɓewa in aka kawo mata sai ta ce to a ji a ɗebo toka a ɗebo min toka bakin ba daɗi sai an ɗauko ta zuba toka ta dama sannan take iya sha in aka kawo miyar kuka kuma sai a nemi ɗan sukari a zuba in an kawo ruwan randa sai an kawo gishiri an tarfa haka duniya take sannan a sha to wanda ya sare mata sanda ya ji kunya ya tantance rayuwarsa a kai mutuwa tana zuwa ta tumbuke shi cin cak ta
ta cire shi hajjijiyarsa ba abin da za ta rage masa. To shi sallah ce babu wanda zai kyamaci addinin annabi Ibrahim alaihi wanda annabi alaihi salam ya zo da shi ya raina addini ya dauka addini tawaya ce, to sai wanda ya jahilci kansa ko kuma ya tozalta kansa shine azallaha. In ya tozalta ta sai ya wannan, so da haka sai ta zama godiyar iblis, sai yanda iso sai ta lalace. Ran da ya mutu rigarsa za ta dinga manna ce kaya da yani ta rabu da shi, gidansa yana munnar ya rabu da shi, duk inda aka ɗauga wasu aka wuce ko cakwana aka bi suna juna barka, an yada ƙwallon mangoro an huta da ƙuda. To kaga ya zama mustarahun minhu, to ya lalata zuciyarsa. Amma in ya zama mutumin kirki shikenan. Yasa Allah ya yi wa Fir'auna gori, yace Fir'auna ya ji kunya da shi da mutanensa ya musu jagora, ya kunyata. Ma bakar alaihimus samawati wal ardu, Fir'auna da ya mutu da mutanensa sama ba kukan ya mutu ba, ƙasa ma ba ba. To wanda ya tozarta kansa haka zai zama. Amma wanda ya ɗaukaka kan sai ya fi mala'ika, domin mutumin da ya tafi alfirdausi al'ala ai magana ta ƙare, sai ya ɗaukaka. Kai in fa aka ba Allah ba fa ƙanƙanin abu ba ne. In bin ikai aka karɓe ka aka yadda da kai, wuninka ɗaya wani wuninsa ɗaya daidai yake da wata 1000, awa 24. Ta ina za ka iya kamo shi? Wani kuma wuninsa ɗaya daidai yake da shekara 1000. Wani wuninsa ɗaya da yawon ma'ariji ne shekara 50,000 ne, duk wuni ɗaya har ya mutu. Akwai abin da ya fi Allah, kuma nasa alkawari ne in ka bi shi zai inganta abun, kuma abubuwa za su yi ta tafiya a cikin alheri. Kai mutanenmu lokacin ana fahimtar al'amura ba wauta, suna gane wanda suke bin Allah ta hanyar rayuwa iri-iri. Wukar da za a sa ka wannan alherin sai ya shiga ciki. Duk wanda ya rabu da wannan hanyar ya cuci kansa, ya wulakanta kansa. Bin Allah ba kankanin abu bane. Yau ko nama fata ta masu sayan fata, dabbobin da aka ci da su da halak, in aka yanka su layi za a yi wajen sayan fata su saboda kyau. Tasirin wannan abin hatta a fatar dabba sai ya fito, naman sai ya fito. In ka dafa naman wadda dabbar da aka ci da ita da halak babu illa, sai ka ji daɗin naman ba irin wancan ba ne, balle kuma albarka. Wukar da aka yanka dabbar, in ƙarfan na halak ne, maƙerin da kuɗin halak isai ƙarfan. Ƙarfan an samo shi ta hanyar halak. In aka yanka dabba da shi sai ya bambanta da wukar da aka yanka ta ciwa-ciwa, ba ɗaya suke ba. Allah ba wasa ba ne, shi yasa ce illa man safiha nafsahu, sai ne ya jahilci kansa ko tozarta kansa shine zai rabu da Allah ya ɗauka wa abi'i. sai Allah ya ce wala qadis dafainahu fid dunya, hakika mun zabe shi a duniya annabi Ibrahim alayhis salam bir risalati wal khulla, ta hanyar sako manzanci da kuma khulla badadantaka. Shi ta badadantaka shine wato wanda zai awaye gari zamanin ɗaktu kunta hadisi, inda zan furta kalma to kai ne zance na, wai zama sakattu in kuma na ja baki ne shiru kuntal galila, ƙauna ce take ta zaɓalɓala a cikin zuciyata. To shine khalil kenan wannan. To shi Allah ya bashi biyu, ya bashi risala, ya bashi khulla. sai yau madina a makan addu'a. Annabi alaihissalamu da ya zo madina, da ya zo gonar Anas radiyallahu anhu ya tsaya,
sai ce Allahumma inna Ibrahima khalilullahi wa rasuluhu da ali makka da badaɗan Allah ne ko manzansa ne yau maka addu'a sai ce wa ana abdullahi wa rasuluhu haka ce wa ana abdullahi wa rasuluhu na yau madina addu'a irin wacce annabi Ibrahim alaihi yau maka wa mislahu ma'ahu wana ninka wa madina shi yasa albarka da take madina ta jin daɗi da sauƙin rayuwa ta ninka ta maka shi da abin da yawa kansa kira da ana abdullahi wa rasuluhu an Ibrahim kuma alaihi sai ce huwa khalilullahi wa rasuluhu da ali makka to Allah ya ce la gadis afainahu fid dunya mun zabe shi a duniya ta hanyar manzanci da kuma hulla badadantaka lahira fa sai ce innahu fil akhirati lamina salihin a lahira da cikin salihai shi an barga amma bashi salihanci lamina salihina yana cikin salihai amma ya kake ji ane annabi yusuf alaihi salam sai rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadisi fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhikini bi salihin shi roƙo yake a sada shi da salihan shi ko Allah ya ce lamina salihin annabi Sulaiman alayhi salam ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tardahu sai ce wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin to shi nan Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin allazina lahumud darajatul ula wanda suke da madaukakiyar daraja to wa zai bar wannan hanyar wannan wanda Allah ya zabe shi a duniya kuma a lahira ya sa salihi ne in kana tare da shi a can ma haka za a zama